A labaranmu na abin al'ajabi da ilmantarwa, a yau ni Umar Bahaushe zan waiwaya ƙasar Rasha shekara 74 da suka gabata don kawo muku tarihin ƙera wannan hatsabibiyar bindigan nan da ake ma lakabi da AK-47, da kawo muku dalilan da ya sa wannan hatsabibiyar bindigan ta karɓu a hannun masu sarrafa ta. Don jin cikakken labarin sai ku biyo mu. A yau Umar Bahaushe zai waiwaya zuwa ƙasar Rasha zuwa shekara 74 da suka gabata don yin takaitaccen bayani akan ƙera hatsabibiyar bindigan nan da ta halaka mutane a duniya da ba adadi, tare da kawo muku dalilan da yasa aka ƙera wannan bindigar da ake ma lakabi da AK-47. A shekaran 1947 ne wani bawan Allah mai suna Mikhail Kalashnikov ya ƙera wannan bindigan da ta halaka mutane a duniya da adadinsu ba zai kirgu ba. Ko me yasa ake ma bindigan lakabi da AK-47? AK-47 ya samo asali ne daga sunan makerin bindigan da kuma shekaran da aka kera ta. Harafin A a lakabin na nufin automatic, harafin K na nufin Kalashnikov wato sunan makerin bindigan kenan. 47 wato 47 kuma na nufin shekaran da aka kera bindigan. Jama'a, AK-47 bindiga ce da ta karbu sosai a hannun jami'an tsaro da 'yan ta'adda. Tun daga shekaran da aka kera ta zuwa yanzu akalla yawan bindigun sun kai miliyan 100. Wannan na nuni da cewa a yau ba bindigan da ake amfani da ita a fagen yaƙi kamar AK-47. In kuwa haka ne, to jama'a, menene dalilan da yasa wannan bindigan ta fi karbuwa a hannun masu sarrafa ta? Daga cikin dalilan da yasa wannan bindigan ta karbu a duniya ba zai wuce abu ɗaya zuwa uku ba. Kafin a yi tunanin kera bindiga irar AK-47, mayaka musamman na ƙasar Rasha na fama da bindiga mai matsaloli kamar saurin ɗaukan zafi, nauyi a hannu, rashin jure tsananin yanayi na damuna ko rani, da wahalan maintenance. Za a iya cewa waɗannan matsalolin da na lissafo a baya ne ya ƙara ma maƙerin bindigar AK-47 ƙwarin gwiwa wurin ƙera bindigan, wanda aka tabbatar da ingancinta fiye da bindigun da aka ƙera a baya. Dalilan da ya sa bindigan AK-47 ta karɓi a duniya na da alaƙa da rashin ɗaukan zafi da wuri, ba ta da nauyi wurin ɗauka, sauƙin maintenance da jure tsananin yanayi na damuna ko rani. Jama'a, bature na cewa necessity is a mother of invention, ma'ana lalura ke kawo dalilin yin wani abu. Maƙerin bindigan AK-47 wato Mikhail Kalashnikov ya taɓa shiga wata lalura. Wannan laluran da ya shiga ne ta tunzura shi har ya fara tunanin ƙera bindiga mai inganci. Jama'a, wannan bawan Allah mai suna Mikhail Kalashnikov ɗan ƙasar Rasha ne kuma hafsan soja. Da shi aka yi yakin duniya na biyu, har rauni aka taɓa ji masa a lokacin da ƙasar Germany ta kawo ma ƙasar Rasha farmaki a shekaran 1941. Yayin da yake jinya a gadon asibiti ne ya ƙudiri aniyan ƙera wannan bindiga, ba don komai ba sai don takaicin rashin bindiga mai inganci da kuma ƙudurinsa na taimakawa ƙasarsa ta sami nasara a yakin duniya na biyu. Bayan ya kammala kera bindigan, shine aka yi masa wata tambaya akan irin masifa da asaran da fasahan shi ta kera bindiga ta jawo ma duniya. Ga irin makamanciyar amsar da ya bada. Ya ce shi ba laifinsa bane, sakacin 'yan siyasa ne. Ya ce a duk lokacin da ta taɓurza ta taso dangane da kataniyar siyasa, a maimakon su 'yan siyasan su tsaya su yi sulhu a tsakaninsu, a'a, sun gwammace su fara gwabza yaƙi a tsakaninsu. Makerin bindigan Mikhail Kalashnikov ya ƙara da cewa era AK-47 ya yi shi ne don kare kansa da kuma ƙasarsa, saboda haka shi ba abin da yake damunsa, barcinsa kawai yake yi har da munshari. Amma jama'a, daga baya wannan bawan Allah ya yi amai ya lashe, don kuwa ya nuna nadamarsa inda yake cewa da yana da masaniya tun farko, a maimakon ya kera hatsabibiyar bindigan nan da ta janyo asarar rayuka ba kaɗan
ba da ma ya yi amfani da fasaharsa wurin kera na'urar yanke ciyawa da zai taimaka ma manoma. Makamanciyar wannan ladamar ta Mikhail Kalashnikov ta ƙara bayyana kanta a wata wasiƙa da ya rubuta ma shugaban Kirista na Rasha, yana cewa in har bindigan da ya kera ce ta halaka ɗimbin jama'a masu yawa a duniya, to hakan na nufin shine ya halaka su. Ya ce ba zai daina ma kanshi wannan tambayar ba har ya bar duniya. Ai kuwa Allah cikin ikonsa yana shekara 94 mutuwan zuciya ta halaka shi. To kun ji jama'a, mutumin da ya kera bindigan da ta halaka jama'a ba adadi, a ƙarshe shi kuma ciwon zuciya ta halaka shi. To a ƙarshe jama'a, wata amsa za ku ba wa Mikhail Kalashnikov akan tambayan da ya mutu yana makansa akan shine ya halaka mutane ko kuma bindigan da ya kera? Dan ni a nan zan yi birki, sai wani jikon za ku ji mu da wani tarihin ko labarin abun al'ajabi da kuma wato ainihin ilmantarwa. Na bar ku lafiya.